invitation da na samu daga wurin Akon ba karamin farin ciki ne ba, saboda ban ma yadda ba a lokacin da na gani. Kafin nan kina jin waƙoƙinsa? Kuna da alaƙa da shi? Ko kuma a'a wannan ne lokaci na farko da wata mu'amala ta haɗa ku? Tun da nake yin roles ina ban taɓa sumbatan wani ba ko in yi wani abu, saboda in ka cire al'ada a ciki akwai addini. Ba sai wani ya fito ya gaya maka ka yi kaza shine daidai ba ko ka yi kaza ba daidai ba ne. An zarge ki da cewa kin yi amfani da kuɗaɗe na irin su can gurin su Akon da kuma wasu manya-manyan mutane waɗanda suke masu faɗa a ji wajen tirsasawa da canja ra'ayin waɗanda suka ɗau matakin dakatarwa a kanki. Akwai Ali Nuhu, akwai Sani Musa Danja, akwai Sadiq Sani Sadiq. Kika ajiye wacin soyayya a gefe, a cikin ukun na aka ce ki ɗau ɗaya ya zama mijinki, wa za ki ɗauka?